Suna wannan ƙungiya Youth Organization Development of Sokoto State, ma'ana ƙungiyar cigaban matasan jihar Sokoto a Hausance. Waɗanne da takaice menene tarihin ita ƙungiya? Alhamdulillah, tarihinta wadda kamar tsohon ƙungiya ta ɗan jima tsawon lokaci tana fama game da tallafa ma matasa. Sai dai matsalar da an rashin rangwamen gata da take da shi, ma'ana ƙarancin ƙarfi da take da shi, shi ya kawo ta har yanzu sunanta bai hita ba irin yadda aka nufi. Alhamdulillah kuma gaskiya wasu lungu da sako cikin jihar nan an santa gwargwado irin taimaka ma mutane da take yi, gwargwado marasa lafiya na marasa ƙarfi na gwargwado duk wanda yake cikin wata halin damuwa tana taimaka mishi. Wata shekara aka kafa wannan ƙungiyar kuma wani ayyuka ne suka? To lokacin da aka kawo wata ƙungiya shekara ta 2007, ma'ana 2007, sannan ta yi ayyuka da dama na taimakon jama'a da yawa. Muna ɗaukan matasa duk shekara, wasan su wani lokaci da yawa, wani lokaci muna iya kai shekara, wani lokaci wata shida za mu ɗauki matasa mu kai su mu koya musu sana'o'in hannu, abin da ya shafi ɗinki, tela, walda da sauransu, domin su dogara da kansu. Wasan su da yawa waɗanda suka koyi waɗannan harkokin yau suna adda shaguna, yara ma gare su ƙarƙashin su. Alhamdulillah kaga wanga abin da muka yi ya yi nasara. Sannan yanzu maganar da aka yi, ina mai tabbata miki cewa wannan ƙungiya za ta ɗauki nauyin ciyar da mutum 500 zuwa abin da ya shi abincin buɗe baki na azumi in Allah ya yarda. Kuma insha Allah kuma next week za a fara rabon abinci. To a takaice shi wannan ayyukan da ƙungiyar take yi kawo yanzu za a iya cewa ko ta samu wani tallafi daga wasu hukumomi haka ko wasu magabata? To alhamdulillah da yake gwargwado akwai waɗansu waɗanda suka taimaka, da waɗanda a cikin gwamnati da waɗanda a waje, ma'ana da waɗanda a cikin gwamnati da kuma 'yan kasuwa. Gwargwado yanzu maganar da aka yi hatta da gwamnatin jihar Sokoto ƙarshen kanta ita ma ta taimaka domin ta yi rawar gani game da wanga taimakon da za mu raba na abincin da za mu kai gidan yari, za mu raba ma marasa ƙarfi, sannan za mu kai nan gidan marayu don taimaka musu domin su ji sauƙin rayuwa. Dama aƙida ko kuma aikin wannan ƙungiya shine taimaka ma marasa ƙarfi da kuma nemo musu ‘yancinsu. Ko ƙungiyar ku tana da alaƙa da siyasa? Ba ta da alaƙa da siyasa. Ƙungiyar mu ba ta da alaƙa da siyasa. Tana duk wanda ya zo wurinta. Dama ƙungiya ta ci gaba na matasa. Ka gabata da wanga ɗan PDP na wanga ɗan APC na, duk wanda ya tuhu ya taimake ta za ta yi aiki tare da shi. Sannan duk wanda Allah ya ba shugabanci to lalle za ta yi tare da shi. Su ta yadda aikin suka haɗa da haɗa, amma ba ta da ɓangaranci na siyasa wanga ɗan PDP na ko ƙungiyar ta PDP ta ko ta APC ta a ba ta. An kafa tana domin taimaka ma al'umma da ci gabansu, ba an kafa tana da ba a kan manuhohin siyasa. Ina fatan ke fahimta. To ka yanzu waɗanne ayyuka ita ƙungiyar ta yi? Ayyukan da ƙungiyar ta yanzu haka akwai da yake mun zo ƙuri, akwai hotuna waɗanda muka taimaka ma waɗanda suke da cututtuki na rashin lafiya, domin waɗanda ƙungiyar ta ɗauki nauyinsu da suka muna da hotunansu suna na aji cikin rayuwata, waɗanda da yake balle irin su masu ciwon hawan jini da sauransu waɗanda muka kai wasu wurare, wasu kuma mu ɗauki nauyinsu na sai musu maganin su rinƙa sha har da Allah ya sa su samu lafiya.
duk da wannan ko ƙungiyar ku ta yi wata hoɓɓasa domin ganin ta tsaye da kafafuwanta. Lallai ƙungiya ta ɗan iya nata ƙoƙari gwargwado domin ta yi ƙoƙari na yadda shugabanninta na kowane yanki cikin local government na wannan jiha da wannan jiha, sannan kuma gwargwado duk shugabanninta ta samu dai mutane jajirtacci waɗanda ka iya yi, waɗanda ko ba wai suna jiran wai wani abu shigo hannunsu ba, a nasu ɗin ma za su ɗiba su sa su ma wannan ƙungiya aiki su mata hidima. Haka kaga alama insha Allahu. Wani ci gaba ƙungiyar ta kawo a halin yanzu? To ci gaban da ta kawo ya yi a kira Malam Nuhu ya yi injiniya da ke ɗin da kika magana a yarenka ba tare da ka dogara da ko gwamnati ko wata ƙungiya ta taimake ka ba. Insha Allah. Malam Yahuza, akwai wata nasara da ƙungiyar ke bukata ta kai ga ita halin yanzu? To yanzu babban nasarar mu da muka bukata guda ta, muna fata muna da roƙo ga mai girma gwamna da ya taimaka mana shi mayar da ƙungiyar mu independent organization, ma'ana ya sa ƙungiyar mu ta zama mai cin gashin kanta, ya sa ta cikin jadawalin ƙungiyoyin da aka baiwa dama masu cin gashin kansu cikin jihar. Domin da yawa akwai ƙungiyoyi da dama, akwai ƙungiyoyi da wasansu ma ƙungiyoyin irin aikin da muke yi tukuru ya fi nasu, amma kasantuwa ba mu samu cikakkiyar dama ba yasa wannan dama ta kuce gare mu, amma muna tunanin wanga gwamna mai adalci, muna tunanin zai tsaya ya taimaka muna ya tabbatar da ƙungiyarmu ta shigo cikin ƙungiyoyi masu cin gashin kansu cikin wannan jiha, kuma muna fata zai taimaka mana da ofis, wurin da zamu ofis da kuma abubuwan hawa da zamu shiga lungu da sako don taimaka ma al'umma. Na ƙarshe me za ka nuna da shi? To a ƙarshe abin da nake son yin kira ga jama'a, maza da mata, yara da manya. Mataki na farko, mun san halin da ƙasarmu take ciki da jihohinmu. To babu babban matakin da ya shi na daidai matakin farko a yi addu'a. Na biyu, idan kana da ɗa ka yi ƙoƙari ka jona shi ga harkokin kasuwancinka don ka jaye shi daga shiga cikin hannun wasu ɓata gari ko kuma ɓata gurbi. Sannan abu na uku, mu yi ma musamman addu'a Allah shi ba mu zama lahiya cikin ƙasarmu da kwanciyar hankali. Ba sai ke tsaye ko ina ba, bincika ɗaya bayan ɗaya matattakin da suke